rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Ina fatan kowa ya wuni lafiya. Da farko dai wannan bidiyo zai mana nuni ne akan akwai mutane da yawa da suke sayan wayoyi daban-daban. Misali sai ka sai wannan wayar yau ka saida sai ka bar Facebook ɗinka a kai. Again ka sake sayan wata ka saida ka bar Facebook ɗinka akwai, to akwai yadda za ka cire shi gaba ɗaya daga wancan wayoyin ba tare da ka nemo su ba. Ka biyo mu cikin wannan bidiyon don ganin yadda abin zai kasance. Idan wannan ne farkon zuwa channel ɗin nan, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Bari mu je bidiyon kai tsaye don ganin yadda za a magance matsalar. Da farko za ka shiga can da inda aka saba shiga wajen wancan Sirri icon ɗin na sama, ga su can kamar haka, ga su can. Yawwa, bayan ka shiga za ta baka nan gurin kenan gaba ɗaya, sai ka yo ƙasa ka shiga setting. Za ka ga setting gashi nan. Bayan ka shiga setting sai ka nemi password and security, gashi nan password and security. Yawwa, bayan ka shiga kana so ka gano inda duk wayar da Facebook ɗinka yake, da ka zo nan za ka gani insha Allah. Misali yanzu ni ga Facebook ɗina nan akan ta Kano Spark 5 Abuja Nigeria, sai ka shiga see all. Kaga akwai ga wata Android Abuja, ga ta Kano Favour 2 wadda na canza kenan. To duka Facebook ɗina yana akan su. Yanzu ina so in cire, ya zan yi? Sai ka danna nan log out of all session, nan da ka danna zai sauka daga kan sauran wayoyin. Bari mu gani. Ka danna ka gani log out, kaga ya sauka gaba ɗaya, ko refresh ɗin page ɗin ka yi za ka ga wannan waya ta Spark 5 yanzu a kan ta Facebook ɗina kaɗai yake, wancan duka na sauke su. Ba wani da zai iya shiga min shi yanzu. Amma misali ka bar shi a waccan waye, to da wani ya sai waya in bai sani ba kawai buɗewa zai riƙa shiga, shi ya samu abin yi. Wani lokacin har ya caccanza ma. Idan kuma aka samu wanda shi dama haka yake so, misali haka da ya samu kawai shi kenan zai ɗau bayananka da ke ciki. Shi kenan ka gani an samu matsala. Amma in kai haka insha Allah da ka canza wayar da ke hannunka, da ka shiga nan za ka sauke su gaba ɗaya ba tare da ka nemi waccan wayar ba da ka rasa, ka sauke. Idan wannan ne farkon zuwa channel ɗin nan, da Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Insha Allah idan dai har kuna bibiyan mu za ku samu abubuwa sosai daga Facebook wanda za su taimaka muku wajen kare account ɗinku ba tare da an samu wata matsala ba. Mun gode sosai.